Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka daga Hausa Info, tashar da dinga kawo muku abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Cikin wannan sako za ku ji wasu jaruman Kannywood sun yi zafafan martani wa sarkin waka. Naziru sarkin waka ya jawo wasu jaruman Kannywood sun yi masa martani kan wani bidiyon da ya yi wanda ya ce ya yi ne domin kare mutuncin fans ɗinsa. Tijjani Asase, Rashida Mai Sa'a suna daga cikin jaruman Kannywood da suka nuna goyon bayan su ga mawaki Rarara. A cikin bidiyon da mawaki sarkin waka ya nuna, ya haska wata mota wadda ya ce ya fi wacce aka nuna wa fans ɗinsa, wadda ya bayyana sunansa da Muhammad Suleiman. Ya nuna cewa motar za ta siya waccan sau 3 har canji zai rage. Hakan ya ja hankali mutane a shafukan sada zumunta, inda kowa ke tofa albarkacin bakinsa. Masoyan sarkin waka murna suke yi, yayin da masoyan Dauda Kahutu Rarara suna martani. Duk da sarkin waka bai ambaci sunan Rara ko motar Rarara a bidiyon ba, amma jama'a musamman a social media sun fahimci cewa da motar Rarara yake. Tijjani Asase, wadda shi jarumin Kannywood ne, ya yi wa sarkin waka zafafan martani, inda ya nuna goyon bayansa ga mai gidansa. Tijjani Asase ya ce yana alfaharin cewa Rara mai gidansa ne, inda ya nuna da cewa Rara yana taimakon yaransa. Ya ce sun kai 400 karkashin Rarara, amma sai da ya saya wa kowa mota da gida. Ya yi watsi da motar da sarkin waka ya haska a shafukan sada zumunta, inda ya ce ba alfaharin mota bane abun nunawa. Akwai jaruman Kannywood da yawa suna fama da yunwa, ya kamata ya taimake su kamar yadda Rarara yake yi. Abin Habib, har kana iya gane wani mutum akwai wani abu a cikin zuciyarsa. Dan sarki, barin ƙara maka wani abu. Ni Tijjani Abdullahi Asase yaron Rarara ne, ni yaron Dauda Adamu Kahutu Rarara ne. Duk inda na shiga ina alfahari da haka, ni yaronsa ne. Na mutuwa ma yaronsa ne ni, ko kazagen ko kar kazagen, ko ka faɗa ko ka faɗa. Kai siyasa, ɗan siyasa, duk ɗan siyasan da ike Najeriya, idan na je gurinsa na ce ibani wani abu, idan baya ƙaunar Rara kai ya ban, idan baya son sa kai min, idan na zo ikalle ni ya ce mayaudari ne fita tafi. Abinda nake samu gurin mai gidana ya ishe ni, ba sai na je gurin kowa ba. In dai shi ɗin yana raye ya isa. Kuma na gaya maka ka sani ɗan sarki Kilishi, duk yaron Dauda Adamu Kahutu Rarara, in dai Dauda ya yadda kai a gargashinsa kake yaronsa ne, wallahi kana da gida, kana da mota, an baka gida, an baka mota. Idan ba za ka iya rike mota ba, an baka mota, an baka gida. Idan ba za ka iya rike gida, za ka iya rike mota, an baka mota. Ko mace ko namiji, in dai wannan yaronsa ne, akalla a kasar mun fi 400 banda abokan arziki. Me competition na mota, menene akai competition na mota? Ga halin da masana'antar fim take ciki, ga halin da mu yan fim din, ga yanayin yunwa da talauci da yake damu. Haka zalika tsohuwar jarumar Kannywood Rashida Mai Sa'a ta nuna goyon bayanta ita ma ga Rararan, inda ta yi nuni da cewa Rarara ya fi sarkin waka nesa ba kusa ba. Ta bayyana cewa tunda aka yi mawakan Hausa babu wanda ya samu daman da Rarara ya samu, inda ita ma ta ce Rarara yana taimakon yaransa, yayin da kuma sarkin waka baya yin haka. Amma abu na farko da nake so ka sani, wannan maganar zancen fariya fa da kake yi, wai ka ɗauko mota ka rinka cewa wani an yi wa wani masoyinka saboda shi wai za ka yi magana saboda ka kare mishi mutuncinsa. Ka ɗauko mota kake cewa wai wannan motar za ta ce wannan mota guda 3. To ni abin da nake so ka gane, magana ta domin Allah, wallahi tallahi da kaƙi da kaso, wallahi Dauda Kahutu Rarara ya riga ya sha gabanka, ya riga ya sha gabanka. Abu na farko da nake so ka gane, an yi mawaƙan Hausa da yawa da suka yi shura industry. Magana ta domin Allah, duk mu faɗa wa kanmu gaskiya, amma wallahi duk tashin da suka yi, da ɗaukakar da suka yi, da mutanen da suka riƙe, da mabiyan da suka riƙe, da damar da suka samu, wallahi ba wanda ya samu irin damar da Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ya samu. Wannan magana ne maka ne har cikin raina. Kana fitowa kana nuna hassadarka iri-iri. To ita fa ɗaukaka, bari ka ji in gaya maka, wallahi tallahi ba mutum ne yake bawa kansa ba, Allah ne yake bayarwa. Kuma Rarara
ba shi. Duk da cewa sarkin waka bai ambaci sunan Rarara ba, amma jama'a sun fahimci cewa sarkin waka yana magana ne akan motar Rarara. Saboda karshen kalaman sarkin waka ya bawa matasa shawara cewa kada a dinga yin amfani da su suna zagin manya, kuma salon wakar Rarara kenan. Wasu yaran sarkin waka suna ganin cewa Dauda Kahutu Rarara yana yin abubuwansa ne na riya, domin duk kyautan da ya bada ana tallata shi a shafukan sada zumunta, inda suka yi nuni da cewa sarkin waka ba haka yake ba. To masu sauraro, kasance da Hausa Info domin samun abubuwa game da jaruman Kannywood da ma fitattu. Kar ku manta ku danna subscribe. Mun gode.